Me ya sunanka? Shehu Aliyu, amma can daji da suka yi sani na Kacalla Gurgu. Kana da ilimin boko? A ba ilimin boko. Ilimin arabiya fa? Hizo guda ne garin. Me ya addininka? Musulunci. Me ya sunan babanka? Aliyu. Kana da aure? Akwai aure. Matanka nawa? Mata na biyu. Me ya sunayensu? Akwai Kulu, akwai Fati, Karamat. Kai dan wani gari ne? Ni dan Malbaza ne. Malbasa a wace ƙasa? Niger. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargadi. Kana so in maka da Hausa ko in maka da Turanci? Amin da Hausa da zangane. Ni dan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander FIB Special Tactical Squad, Mina Sector, Force Headquarters Abuja. Wanda ke tare da ni nan DSP Hussaini Gimba Sule, Sector Commander FIB STS, Kaduna Sector, Force Headquarters Abuja, under the command and supervision of DCP Kolo Yusuf. Ni dan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da karanka a gaban kotu. Shin kana da bayani da zaka iya yi? Akwai bayani. Kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa wato kidnapping, da alaka da miyagun bindigogi da alburusai wato halsashi da muka kama ka da su masu kirar AK-47 da kuma AK-49. Akwai bayani? Akwai bayani. Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka bane ko bisa ga alkawari, kai Shehu Aliyu da aka fa sani da sunan daji Kacalla Gurgu, don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce yadda muka dauka a rubuce haka nike video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Kai da za ka yi bayani ba bisa ka tozarci ba? To ka yi bayani miji. Lalle ni an kama ni a garin Gada da bindigogi guda biyu da ammunition 960. Ammunition nawa? 960 ga sunan. Suka kama da su abinda nika so san naira 1000. Ni shigo nan 1000 da naira 100 nika saida su. Sannan wannan 650 nika sayo ta. Ni shigo nan 700 nika saida ta. Wannan 900 da nika sayo ta. Ni shigo nan abun nika saida ta miliyan guda. Hakan nika saida ta. Sannan akwai can masu gidana wanda yanzu nika zuwa an so wajen su. Suna da wata mota, wata jeep, wata baka haka. Ai wani wuri inda za a aje su a baza su, kamar waɗannan bindigogi ana iya jera ƙwara 70 ko 60 haka, sai a jera su mutum bai gane sai a rufe. Wannan shi ko akwai wurin sa su kamar 6,000 7,000. Su ma duk inda za su sa wata mota ce baka mutum bai gane. Akwai Dari, akwai Hashimu, akwai Muhammadu. Su yayi na ne? Su ɗan Niger ne. Sannan wanda koya min shi sana'at Muhammadu ne, amma mota buge shi ya mutu. Shekara nawa kana sana'ar nan? Shekara 3 ina sana'a. Amma akalla bindigogin da na saida 350 bindigogi da. To waɗannan su ko ban san, su ma akalla na saida 10,000 su ko ammunition. Su ma don ana sayan su da yawa. Nan to akwai waɗanda za a kai ma da yawa. Akwai Kacalla Halilu, akwai Turji, sannan muna da akwai wani direba wanda ni gani shi ko wata mota, wata gob fara haka. Ita mota sai in ya taho sai ya sawa kaki, amma da ni tamani ce to wanga kaki ya ce shi soja ne. Amma ka tabbatar soja ne? To ni bai karatu wanda zan gane, don ban gane abun da zan gane na karanta wanda zai ciya ya yi min turanci ko wani abu ban gane. Amma ya sa kaki, ya sa komi, amma kuma mu yawanci barayi muna sa kaki. Amma ni abun da ni ɗau hannu kuma ya sa kaki, muka biyo ga gap ba a tare shi, sai dai a sara mushi. To kaga mutum bai a gane ta haka. Shi sojan muka taho yana ɗaukowa, kaga mun ka shigo can ba Kacalla Halilu, Turji, sannan muto nan ana kama Dogo Gide, ana kama shi Kawaje, sannan ana kama
su waɗanga suko su ɗan gaske na sai dan mai yake guda 10, ɗan muhammed na sai dan mai guda 10, sayyadi na sai dan mai guda 10, basulube na sai dan mai guda 10. sannan akwai wasu waɗanda an kai magana su ko yake guda 10 waɗanda za a ɗauka da wajen tagina zuwa bunza. Da soja zan sa sai motar soja ta lalace, shi wannan wanda ka ce a soja ne sai an ka kira wani sai an ka sa sai ya kai su guda 10 an ka kai su. Amma sana'an ga da kake yi na bindiga da alsashi, me ake yi da su an kawo su nan ƙasar Najeriya? An ka shigo da su waɗannan ana fashi da su, ana kore shanu da su, ana ƙone garuruwa da su, ana kashe mutane su. Bayan kai akwai wasu masu halaka da masu sai da bindigogi da suke kawowa nan Najeriya da ka sani? Gaskiya waɗannan dubawa a yesu ba, don ni ɗaya ka zuwa can amso, amma duk wanda ka zuwa can gaskiya ba wanda ne waya, ba wanda na sani. Amma babu wanda kai kake ba suna ba mutane kuma? Akwai wata mata wadda a tsafe na ba ta 6,000 har sau 3, sannan ni ba ta 2,000 kuma duk azumai su yawa ta kai masu. To za mu tsaya daga nan, muka sake samun wata hujja za mu ci gaba da tambaya, amma ina so in tambaye ka ko matan nan da ke tsafe kace ko? Tsafe take. Ko ka san sunanta? Suwaiba take. Suwaiba take. To za mu dakata daga nan da kwai wani hujja za mu ci gaba da video recording naka. Allah sawaka. To amin.